ɗan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya huta amma ka mishi daga garin Makka aka kore su, Allah ya bashi umarni cewa ya kaura zuwa garin Madina. Ya huto ya gaya ma Abubakar fice, ya ce ya Abubakar, Allah ya umarce ni in kaura daga Makka zuwa Madina. Abubakar ko ya ce mishi ya Rasulullah, as-suhbatu suhba, abokantaka abokantaka ya ma'aikin Allah, in abokantaka ka mutane. Annabi ya ce da kai za mu je. Abubakar ya fara kuka. Aisha radiyallahu anha ta ce cewa ba ta taɓa sanin cewa farin ciki iya sa mutum kuka ba sai lokacin da ta ga babanta. Annabi ya yarda cewa za su yi bulaguro tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hutu da shi da Abubakar, suka nufi garin South, suka je suka shiga cikin wani kogo da madugunsu ana tsimai lokaci ya ɗan rama, bincike ya ɗan rama, su zo su kama hanyar Madina. Suna cikin kogon wannan, ƴan bincike suka zo har ƙofar kogo, har ƙofar kogo za su kama Annabi da Abubakar. Abubakar ya ce ma Rasulullah, ya Rasulullah, sun zo gurin mu sun kama mu. Annabi ya ce min la tahzan inna Allaha ma'ana, kada ka yi baƙin ciki, Allah yana tare da mu. Kalmar da ta girgiza duniya, la tahzan, kada ka yi baƙin ciki, inni kake ciki, kada ka yi baƙin ciki. Me yasa za ka yi hudu a cikin zuciyarka? Me yasa hammi da huduri da baƙin ciki kullum yana tada maka hankali? Me yasa za ka bar zuciyarka ta mamaye da huduri? Annabi ya ce ma Abubakar, la tahzan, kada ka yi baƙin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Wadda kalma wannan Allah ya aiko ta cikin Qur'ani ta zama aya ta Qur'ani, inda Allah yake sai ma abokin shi la tahzan, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, lokacin da yake ce ma abokin shi Abubakar, la tahzan, kada ka yi baƙin ciki, Allah yana tare da mu. Ya ƴan uwa musulmi, ko da yaushe muna ganin duniya tana ci gaba, abubuwa kala kala suna ci gaba na duniya, duniya sai ƙara ƙawa take. Amma ko da yaushe ka gamu daga abokinka ko wani na kusa da kai, za ku rabu ba sai ya kai ƙaran Allah a gurinka. Mene ne kai ƙaran Allah? Sai ya gaya maka wata musiba da yake cikinka, ko wani bala'i da yake cikin shi, sai ya gaya maka shi yana cikin kuncin rayuwa, sai ya gaya maka wani huduru na ciki ka ya rauka yanda zai yi. Ba wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita kadai, ko da yaushe Allah yake gaya ma mu'mini musulmi wanda Allah ya yarda su. Ita ce Allah ya ce ma mu'mini lokacin da aka yi yaƙin Uhud, lokacin da aka kashe musulmi wajen 70 da yanka, Allah ya ce musu la wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'la, kada ku kasa, kada ku yi baƙin ciki, ku ce saman su, kada ku kasa, kada ku yi baƙin ciki, in kuntum mu'minin, in har dai lalle ku mu'mini na gaske. Wannan kalmar halau ita ce mala'iku suke gaya wa mutanen jirgi lokacin da suka zo ɗaukar rayukansu, da suke Allah ta kafu wala tahzanu, kada ku ji tsoro, kada ku yi baƙin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, albushiru ku da aljannan nan da ake ba ku alƙawarin da ake gaya muku kullum a duniya in kai aikin kirki za ka shige ta. Ya ɗan uwa musulmi, abin da ake so da kai, kada ka kuskura ka bari baƙin ciki ya mamaye cikin zuciyarka, kada ka bari huzun da kuttu, ko da yaushe kai kana cikin kuttu ka rasa yadda za ka yi. Wannan baƙin cikin ka sani daga shaitan ne, kuma baƙin ciki yana ɓata ma ranarka a kullum, ya sa ka huzun a rannan, ka dinga tuna abin da ya wuce, abin da zai zo kuma kana tsoron shi, abin da ya wuce kuma ya wuce ka. Baƙin cikin da zai mamaye zuciyarka ka sani za ka nuna ma aduwai kanka su dinga maka dariya, ƴan hasada su ji daɗi da sauransu. Sannan baƙin cikin da kake baka isa ba ka kado ko ka samo abin da ka rasa. Me yasa za ka bari baƙin ciki ya mamaye zuciyarka? Me yasa za ka bari kullum kuttu a cikin zuciyarka? Alhali wannan ba dukkan musulmi ba ce na gari, ba dukkan mu'mini ba ce na gari. Abin da ake so kawai ka tashi ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Baƙin cikin da kake in mutum ne ka rasa, in an ka ya rasu wasu iyayensu da yawa sun rasu. In ba ka da lafiya ka je gidan likita ka dai aka gani. In ba ka da abun hawa wani ƙwaƙwalwar shi gaba ɗaya an yanke shi. Ga shi komi ne da kake ciki za ka ga wanda ya je ka linci ba linci. To wa kake ma baƙin ciki? Wa kake gaya ma baƙin ciki ga halitta? Kake gaya ma cewa Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza? Abin da ake so ka roƙi Ubangiji ya yi maka. Ka tashi da dare ka koma ga Allah. Babu abin da za ka tashi ka koma ga Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka shi.
sannan a lokacin da bakin cikin ya mamaye ka so ake ka tashi kai ta abin jirgi ka koma kai duk lokacin da wata musiba ta same ka kai kuma ka tashi ka koma ga Allah walau da in ja'ahum ba'athuna tabarau Allah yake yasa lokacin da kamun ne ya zo musu buskantanta ba su koma gare mu dan ko ne musu wani abu ya same ka na musiba za ka koma ga Allah ne sai Allah ya yi maka sai Allah ya baka na da abu hadisi daga daga Abi Huraira رضي الله عنه يكتوى من نفس عن مؤمن القربة من قرب الدنيا دون دي ياي ما هو المؤمن يوان بكين تكي دك بكين تكي الدنيا نفس الله عنه قربة من قرب يوم القيامة شما الله دي ياي من بكين تكي دك بكين تكي ران القيامة وان دي يسرى ما وان دي يسكن تنني الله دي يسرى ما الدنيا للآخرة وان دي يسكن تمسلمي سكره الله في الدنيا والآخرة الله دي يسكن تاشي الدنيا للآخرة تاشي تاكي بكومة الله يطلقه مسلمي bakin cikin nan ne ka tabbata bakin cikin nan yana wahalar da zuciyarka bakin cikin nan yana sa ka cikin kuntu babu rayuwa ta firki babu nishadi a cikin rayuwa kai kuma ana so ka bauta ta ma ubangijin ka da nishadi saboda idan ka bauta ta ma Allah da nishadi ka dauki addu'o'i ma'dura wanda suka tabbata kana bauta ubangiji da su kamar addu'a da annabi rantsuwa yace babu mu'minin da zai addu'a da ita sai Allah ya bashi amsa yace da'awatu akhi zannun أجهد أموانا ظلون إذا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين خلي زمتيتا كتاش يتري كيسا لا ركا أبيو قوه روكو تقول شد دي أبن يزبقا كيتي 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 لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين كيسا وقوة الله لإذا كي الله يا دي أما بكاتنك دا أدوئي كما أدوئي إن أكا روا يرجعها كشيس الرباطو أدوئي وإذا من wani sahabi yake Malik bin Anas yake cewa ya roki ubangiji da wannan addu'a daga sama ta hudu lokacin da ya addu'a ga jiddanta a sama yace ya Allah mutsin addu'a ce wannan yace addu'a wani mazlum ce wanda aka zalunta yace Allah ka bani izini in je in kama mishi Allah ya bani izini wani sahabi ne wuce doki yana tafiya iya tafiya wani dalil an fashi ya kama shi da ya kama shi yace zai kashe shi ya kwace doki ya kwace doki kayan shi yace ka bar ni in yi sallah raka'a biyu yace yi da yi sallah raka'a biyu ya roƙi ubangiji da wannan addu'a mala'ikan ya sauko ya kashe wannan yace mishi bi abi anta wa ummi ina gama ka da Allah kai wane ne yace ana maluk ni mala'ika ne min ahli sama'i rabi'a daga sama ta hudu na ji addu'a da kai na tambayi ubangiji ya bani agajin ka na zo na taimake ka saboda haka ya dan kuma musulmi zuciyarka so ake ta allahu da Allah kan tunda duk wani tarihi ta tarihi ce kan tunda duk wani shirme da sihiri kada ka kuskura a same ka kana sihiri kada ka kuskura a same zuciyarka ba ta koma ba ga Allah yawan istighfari Allah ya ce fa kuntu tastaghfiru rabbaku innahu kana ghafara na ce musu ta hanta annabi nu ku dinga yawan istighfari ga ubangijin ku zai kankare muku zunubi idan kana yawan istighfari abubuwa guda bakwai kake samu yaskir innahu kana ghafara sai kan kare ma sun zo wa yudinukum bi amwalin yusli samaa alaykum bi jarara ya sako muku ruwa daga sama wa yudinukum ya dillim ka muku amwalin mubali dukiya da iya wa yaj'alukum jannara alhara wa yaj'alukum anhara jannatin wa yaj'alukum anhara ya sanya muku garakanku gurin neman abincinku ma'aikatanku ku samu aiki in baku da aiki kuma ya dinga sa ƙoramu suna hudu shine a dinga biyan salar a lokaci istighfari ke kawo wannan a cikin suratul hud yace wa yazidukum quwwatan ala quwwatikum Allah zai ƙara muku ƙarfi a bisa ƙarfin ku malaman tafsiri sun yi fassara ƙarfin nan da ƙarfi guda biyu ƙarfi na jiki mutum ya zama to yana da ƙarfi kuma da ƙarfi na ma'aurata wanda suka san shi a ƙarfi na mazakunta ya ƴan uwa musulmi babu wanda zai koma ga Allah sai Allah ya bashi abin da ya nema annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iya al'ajabi da al'amarin mu'min cikin bala'in da yake a cikin alheri ne ajaban li amrul mu'min ina al'ajabi da al'amarin mu'min inna amruhu kulluhu khairu Allah al'amarin shi dukkan shi alheri ne wa laysa dhaaka li ahadin illa lil mu'min babu kamun wannan abin sai mu'min yake annabi yace in asafatu husra wa shaka in jin dadi yalwata ta same shi sai gode ma Allah fa kana khairu Allah shi yabi min ajiri wa in asafatu darra in tsanani ya same shi sabar
sai ya hakuri ya koma ga Allah fa kana khairan la shi yaji mai alheri da kashi ko kuma ga Allah Allah kai yake so kai roƙe ka roƙe shi kai yake so ya ji kukanka kana hotata mai kai yake so zuciyarka ta allaka da shi Allah subhanahu wataala baya san tsari da tsari baya san shirka duk wanda ya kuskure yana shirka inna Allah latifu bi ibadi Allah mai wanda ya kuskure mutum yana shirka Allah ya ci baya mai gafara amma kuma bayan wannan inna Allah latifu bi ibadi yarzuqu man yasha Allah mai rizq ne mai sautawa ne ga bayan shi iya arzuta wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama ya ikwa musulmi muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin wanda suke dogara gare shi ya Allah dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka mu musulmi ba Allah ka gwada mana gaskiya ka ba mu jiko guje ko mun dacin da Allah ka gwada mana kariya ka ba mu jiko guje mu ka mun dacin da Allah ka arzuka mu ka ta zakatar mu Allah ka zuwa gare ka ya Allah ka bude mana sabon arziki da rabon arziki a kamar azmin ya Allah ka kiyaye garin mu ka ba mu zaman lafiya a kasan mu ka kiyaye jama'an tsaron mu ya Allah ka bude mu ɗan kasuwan mu ya Allah masu neman ilimi muna roƙon ka ba mu ilimi ɗalibai Allah ka ba su shahadar su يا الله تدلوا تيم على وصل وسلم رحمكم الله على عبد الله ورسوله محمد كما أمركم بذلك ربكم فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وصلى الله على الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين وأنا معهم بمنك وفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وهم عودة الدين واجعل هذا البلد رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم آمنا في أوكي بلادنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في أحد من يخافك ويتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.